Fatima ta bashi tsoro sosai saboda ya yi tsoron da bai taɓa yi ba a rayuwa. Wannan mutumi ya sha wahala kuma a taƙaice dai mijinta ne. Kyankyaso ma tsoronsa yake ji. Barantana ya ji labarin yana chat da aljana kuma har kiransa tana yi su yi waya. A cikin tatsuniyar mu ta yau, a cikin wani gari wanda yake yammacin arewa mai suna Gezawa, akwai wasu saurayi da budurwa. Suna matuƙar son junansu sosai har ta kai ta kawo sun yi aure. Suna rayuwarsu cikin farin ciki, komai tare suke yi. Mutane suna ta sha'awar irin rayuwarsu, musamman yadda suke zaman lafiya. Allah ya rufa mai asiri sosai saboda duk abin da Fatima ta nema a gurinsa yana mata ba tare da ɓata lokaci ba. Ko a cikin ƙawaye Fatima tana riga yin kowa yin anko. Gashi Fatima kyakkyawa ce, duk kayan da ta sa da wuri suke mata kyau. Sai dai tana zargin mijinta da yana kule-kulen mata. Saboda haka ta zauna tsaf domin sanin ta yadda za ta ɓullo wa lamarin. Wata rana Fatima sai ta tara ƙawayenta, sai take tambayar su, don Allah ta yaya za a ta gane cewa mijinta yana kule-kulen mata. Kuma ita tabbas ta san yana waya da daddare amma bata san da wa yake yi ba. Kuma tabbas mace ce. Ta rasa ta yadda za ta ɓullo wannan lamarin. Kawai ƙawayenta suka ba ta shawara kan yadda za ta magance duk matsalolin da suke damunta. Saboda in ma yana waya, dole za ta tabbatar idan ma har yana kule-kulen wasu matan. Fatima ta yi shiru tana jiran su, kowa yana ta cece-kuce. Can Fatima ta ce, ni fa shawarar ku nake nema, ba wai surutu na zo ku ci gaba da bani ba. Ɗaya daga cikin ƙawayen Fatima sai ta ja tsaki ta ce, amma wallahi ƙawata kin bani kunya. Kina mace? Har ki rasa ta yadda za ki janyo lamarin mijinki har ki gane ma yana kule-kulen mata. Ko dai mata kika rako? Ɗaya ta ce, rabu da ita dai. Wai ita nan shawarar mu take jira. To ni dai wallahi shawarar da zan baki shine ki miƙe tsaye. Fatima ta ce, to a'a, da a zaune kika gani? Naga saboda ku bani shawara na nemi na tara ku mu zo mu yi magana. Kuma yanzu na zo kuna ta faɗa min gashi. Ɗaya daga cikin ƙawar Fatima ta ce, to ni dai shawarar da zan iya baki guda ɗaya ce. Je ki samu sabon layi wanda mijinki bai san ki da shi ba. Sannan ki buɗe Facebook da WhatsApp. Sannan ki ringa chatting da shi. Ba fata normal lambar ki ba, sabon layin da za ki buɗe. Sai ki je WhatsApp ki mai sallama. Sannan ki bi shi Facebook ki mai sallama. Har ki ja hankalinsa, ta haka ne za ki iya gane cewa yana kule-kulen mata ko kuma baya yi. Sannan shauran ƙawayen suka ce ƙwarai kuwa haka ya kamata ki. Fatima ta ce Allah, suka ce mata Allah. Ta ce to shikenan ba matsala. Fatima ta samo layin sabo ta je aka yi mata rijista. Tana zuwa ta ɗora shi akan waya, ta buɗe sabon WhatsApp, ta buɗe sabon Facebook. Tana zuwa ta mai sallama. Ba tare da ɓata lokaci ba ya dawo mata da sallamarta, saboda ya ga hoton kyakkyawar mace akan difi. Shi dama Alhaji Bashir mayen mata ne. Wannan dalili ne yasa suka biyo da shi ta wannan lamari. Aka ci gaba da chatting yayi chatting har suna maganar soyayya. Har da shirin zai aure ta duk a cikin chatting ɗin. Nan kuwa bai san da matarsa yake chatting ba. Lamari yayi nisa sosai inda ta kai ta kawo har so ake haɗu da juna. Amma ita kuma ba ta ba shi lokacin da zai zo su haɗu da juna. Sai ta ce mai a'a ba yanzu bai jira dai lokaci. Suna ta chatting, ya sai data ya tura mata kati. Fatima ta shiga tunani. Ta ga in ta bi shi da normal number ta wanda ya santa da ita, baya mata irin wannan hidimar siyan kati tura data. Amma da ta bi shi da private wacce bai santa ba, nan da nan za ka ga ya tura mata kati, ya tura mata data. Wannan lamari ya ɗaure mata kai. Kawai wata rana da daddare ana wani ruwa mai walƙiya. Suna cikin chatting, Fatima ta ce sai ta bashi tsoro wallahi. Kawai ta mai sallama. Ta ce ita aljana ce fa, ba mutum ba ce. Kuma a yanzu haka tana garinsu na aljanu. Can Barza'ul A'ala. Kuma ta kai sunansa gurin sarkin aljanu. Ta ce shi za ta aura. Yanzu haka ma shirye-shiryen aure ake. Yanzun nan za ta zo ta ɗauke shi. Kawai nan da nan mutumin ka ya fara tsoro. Ta ce menene na tsoro? Tana gefen shi a kan gado. Duk tana wannan chat ɗin fa. Ta ce menene na tsoro? Yanzun nan ma in kana musu sai in shigo cikin ɗakin. Ba kai da matarka ba ne kuna kwance a kan gado? Ka sa kaya iri ɗaya, sannan ka sa kayan bacci. Matarka ta juya can ɓarin, ita ma ta sa kayan bacci. Allah sarki bai san matar shi ce take bashi tsoro ba. Saboda tana chatting da shi
ta wata namba wacce bai san da ita ba. Ta ƙara da cewa, "Na san fa kalar abincin da aka ci kafin ku kwanta bacci. Kun ci shinkafa da taliya da miya, sannan kuma ni ma da ni aka ci, amma baka gan ni ba. Kuma baka san wani abu ba a daidai lokacin da matarka take baka abinci a baki. Na ji matuƙar haushi, ji ne kamar na fito, na nuna muku siffata, kuma sannan duk sai na hukunta ku." Mutumin ka ya ƙara tsorata. Ya ce, "Kuma yanzu yanzun nan ma zan zo cikin ɗakin naku. A yanzu haka ina fadar sarkin aljanu. Na kai sunanka kuma kai kaɗai zan aura." Nan fa ya ƙara tsorata. Shi duk bai san da matar yake chatting ba take tsoratar da shi. Idan za ta mai murya sai ta tashi ta canja ɗaki, sai ta je ta mai voice ta dawo. In kuma typing ne tana kusa da shi ma shi bai sani ba, ta ɗan juya ta bada baya. Haka ta ringa tsoratar da shi. Mutumin ka ya je ya manne da bango yana jin tsoro. Ya rasa ya zai yi. Tsoro sai ba shi tsoro take yi. Bashir fa ya ji tsoro sosai. Haka ya ringa ba ta haƙuri, ya ringa ba ta haƙuri. Ta ce to shi kenan za ta haƙura. Amma dai daga ranar ya daina kula-kulan mata. Ya yi alƙawari? Ya ce wallahi ba zai sake ba. Yanzu yanzun nan ma zai goge gaba ɗaya lambobin matan da suke wayar shi. Kuma wallahi lambar matar shi kaɗai zai bari. Ta ce to shi kenan, in dai za ka yi haka to zan ƙyale ka. Amma in dai har ka sake ba ka yi haka ba, sai na aure ka kuma sai na ɗauke ka, kuma sai na kai ka fadar sarkin aljanu. A haka dai ya samu suka rabu lafiya. Bai san matar shi ce ba dama take so ta mai wayo. Duk ya goge lambobin matan wayansa, ta matar shi kaɗai ya bari. Wannan shine labarin da muka ci nasara muka to muku da tatsuniyar mu ta yau. Ku haɗu da mu a wata tatsuniyar ta gaba, ta yanda za ku ringa ganin daɗaɗɗen shirye-shiryen mu. Kullum mun faɗa muku shine farin cikin ku shine namu. Kar ku manta ku ci gaba da like, sharing, subscribe and comment.